Annabinaa. Rabbana sama gaba da lahiya. Annabinaa. Yau yaban an manzo na dauniya. Annabinaa. Dan da san ansa nake ta tutiya. Annabinaa. Masoyansa shi zai sha ta rairaya. Annabinaa. Wa lahira a bashi ba gwagwarmaya. Har cikin kushewa zai amsa tambaya. Dina masoyansa mutum juwairiya. Muna ta fatan duk ma ɗaya zodiya. Kwana a madinarsa cikin tarairaya. Madina wayo da zuciya. Madina kin sace zuciya. Rabbana kai magarin Muhammadu. Mu ziyarce Jamin Hamidu. Mu bi sahun bayan ka zo wudu. Motar yaban mai shige muna gudu. Ana mun yi nisa kuma ba mu jinkira. A fagen ma'aiki ko ina ba mun tara. Mun aje magauta makiya suna jira. Dan muna da san dangatar Ubangiji, wanda ke da komai mai ba mu agaji. Sarrafansa za mu umara mu je haji. Mu ziyarci shugaban da wani mai haji. Idan haji ake nema, idan haji ake nema, dan aji ake nema sai mu faddalo. Wannan zarrafin girma ne mu kamilu. Shi ne na fari shi ne ke amsa walo. Waza na ba wa raina bayan bizammilu. Wallahi na yi zurfi a bagensa na mutu. Walla na mace ina a san hadiyatu. Kai kadai na kare angon Khadijatu. Ina na faɗi ma a babar Ruqayyatu. Wanda ba kai ba ne bayana da gundura. Wanda ba kai ba ne bayana da gundura. Yana a cikin gidanka na shahara. Ita ma kirari madalobi shakira. Wannan zarrafin bayi da haka dara. Zana ce da kai irasulul malahimi. Zana ce da kai irasulul malahimi. Na da zanga da kirji na su kai gami. Suna shiga makulli ka toyayo fami. Na ji an kira ka take sai na hauzumi. Ina ta yin farin daɗi da jinka annabi.